to sai a ƙarshe ina son in karkare duk da yake lokaci ya tafi game da ƙasar Nijar. Muna ganewa ita Nijar waye mata mulkin mallaka? Faransa ta yi ta bin hanyoyi na uranium kin Nijar ya zan banza. Tunda duk waɗanda sun ka sani sun san mafi yawanci abin da yasa an kai majori kudeta babban matsala ita ce uranium kin nan. Tunda lokacin da an kai majori kudeta akwai base militaire nan cikin Yamai wadda aikin ta kare jori. Da jori ya samu sabani da France wajen a ƙara ima uranium kuɗi saboda Nijar an yi yunwa. Shugaban wannan kamfani ranar da za a kashe jori za a yi majori kudeta afwan a kashe mata ta yi ran nan ya taya Senegal. Har an kai kudeta an ka kare babu mai da order. Menene wannan? Sun shirya. Kaga sun shirya. Wanda duk ya sani nan bayan ga Tanja babban matsalar shi samu matsala da Faransa ƙara mau idanun kuɗi a canza mai shi amma har an ka zo an kai gaba da shi. To yanzu Faransa ta shiga cikin matsala. Kwarki na ga wani reportage da suka yi mutum miliyan 8 na France ake yi ma kufir ake yanke wuta. Mutum miliyan 8 a wuni. Mutum miliyan 8 har sun kai inda yanzu suna samun irin ɗan ƙarkon nan na da wanda shekara 100 sun kai aiki da su suna haɗi sun kace cycle passé sai a ɗauko itace a kaɗa da shi ake yin shofashi. Icce yadda mutanen mu suka zo su saro icce yanzu turan faransa sun harin wannan to kaga akwai bala'i ko babu rashin uranium ke ma rama isa babu wadataccen uranium kuma sai an bada kuɗi na Kazakhstan tsada gare na Rasha bai sai sayo sun ce kiyaya suka yi da Rasha za su kashe kansu kashin mummuke to wannan kenan Niger tana da laihi ga France na farko yakin Biafra na biyu uranium na uku gashi yanzu an yi juyin mulki kuma sun rasa uranium sannan ta Niger ta ake iya shiga Mali da Burkina akai hari kuma ba a samu wannan ba muna gane wannan da kyau to yanzu muna da laihi ga America mun kori base militar ta America to shi yasa kwanakin baya Emmanuel Macron ya ce suna tattaunawa da Najeriya za su bude base militar a Najeriya da kan shi ya kwadi duk wanda ya saurara jiya Donald Trump kuma yanzu tunda mun kore su daga Niger ina suke so su komo Najeriya kenan har yanzu IAS kin da America da Faransa NATO da America uwa ɗaya uba ɗaya gindin zamana suka beda saboda nan din ne har yanzu Burkina da Niger din da Mali din suna ake son a yaka ta Abuja sun yi kwanakin da ma sun ba yan tawaye sun shigo ta wannan yankin sun sa tsammanin ba da labari sai da aka bar suka shigo aka babbaka musu wuta suka gudu ta Abuja ba ta shigowa ta Benin ba ta shigowa to sun ga ta Najeriya tana da sauki gare su nan za su zo su aza bas militar saboda a hallaka arewacin Najeriya kuma a iso zuwa ga IAS wanga shine hakikanin abin da yake faruwa ku daina mutane ƙarya wana cewa akwai rikicin kashin menace existential d'existence ko existential na kristoci ba wani abu a iskin da ake so a yaka wai wace ƙarya ce ake mutane sai mi wannan shine dama bature shegen duniya na in yin rasa wagga hanya wagga ta shiga hitowa in yin rasa wannan na shiga gowa duk karatun nan na shiki ya kamata duk wani mai wani analyst kin shi hattara wani a zo a ce ana kaza kuma su duba su gani wallahi an ka aji base militaire na America a Nigeria da na Faransa arewacin Nigeria su halaka ka hin shigo Niger haka ne malam sun zama kasashe daban-daban ruwan da sun zo sun zamna mi sun kai a Nigeria su turawan Faransa ba halaka mutane sun kai ba Malin da sun ka zamna barkan da wace tsaya mi an kai banda kisan mutane Burkina da sun ka zamna mi an kai banda kisan mutane wannan wai haushi da bukatar wani karatu ko aya ko da hadisi to wannan kenan shi yasa nan kasashen mu na Sahel da basu zauna ba zahi'a akwai kaga Africa du Sud zaman su sun kai har sun zai yan kasa Mugabe sai da kat ya kore su daga kasar Zimbabwe saboda can sanyi akwai gonakin noma sai su kwashe su noma kashi 90 da wani abu cikin 100 su kai turai wai yan Zimbabwe suna kokarin su mutu da yunwa amma kasashen su na wai bature wai zamanin mulkin mallaka sai waɗannan gonaki ga hannun wa dan mulkin mallaka zai sai abu ga hannun wani ƙaryar banza yace bai yarda ba ya kwace gonakin yabba ƴan Afirka ce to ku dan muku in kuna yi in ba ku ku teku an ka je majalisar ɗinkin duniya an ka fara shari'a nan an ka yi ta ƙari dama akwai expert na shari'a na durwa sun ka ce musu in kun ka zo ku ce musu su baki na zuwa nan sun kai ya za a yi kuma su ce suna da ƙasa kamar mu yanzu da an ka kai mu Faransa ta kai mu shari'a wai mun kwace wai kamfanin Iranium sai an ka ce to ai dan mulkin mallaka bai da haƙƙi cikin ƙasa ina kaga haƙi kai da faduwa na kai ka zaka barawo dan ta'adda dan fashi da makami na duniya
ya za kai ka mallaki abu Allah ya kyauta Amin. to da haka wannan gurguje na ne dan bada abubuwan da suke faruwa don saboda mutane mu su san irin abin da ake ciki kada wani ya zo ya ce Najeriya wani ne duk ba system kin ne NATO ta take nan da America suna son su samu wurin da za su samu su halbe mu kuma mu mun kai su ga Allah duk wanda yake bi mu da mummunan manufa da na ciki da na waje da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba Allah ka hi mu sani shi Allah in suna da makamin nukiliya suna da jirage kai abin da gare ka wa ma ya alamu jibril rabbika illahu mu san mu kai sai sun zo sun zama da Allah a girgizar kasa duk su shige kaf kahirin banza shi ne albarka